ƙasar China da ake zargi da kisan Ummita a gaban kotu ya bayyana cewar murgayya Ummita sai da ta zabga masa mari a daidai lokacin da ya shiga ɗakin ta ga kuma rauni da ya ji a hannunsa garin kokawa a ɗakin ranar da wannan al'amari ya faru. A yau Alhamis 17 ga wata babbar kotun jiha da ke Milaro ta ci gaba da sauraron karar da ake yi tsakanin ɗan ƙasar China da gwamnatin jihar Kano kan kisan murgayya Ummita, inda aka gabatar da shaida ta uku da kuma ta hudu a gaban kotu. Shaida ta uku wato Mustapha Abubakar, wanda makoci ne na gidan su murgayya Ummita da ke Jambulo a jihar Kano, ya bayyana cewar shi ne ya jiyo kururuwar mahaifiyar murgayya Ummita, inda ya shiga gidan a guje kuma ya tsallaka ɗakin da aka nuna masa Ummita tana ciki, inda ya shiga ta taga ya tarar da wato Faisal Mustagen da Ummita akan gado yana ta murgina ta, inda a wannan lokacin shi Mustapha ya kokari ya janye Mustagen daga kan Ummita akan wannan gado. Bayan ya janye shi ne kuma ya hangi hannunsa da wuka da kuma jini a jiki. Daga nan kuma Mustagen shi ma ya bi ta wannan tagar ya fita ya tafi, inda shi Mustapha ya nemi ɗauki domin a zo a ɗauke ta a fita a tafi asibiti cikin gaggawa. Kazalika shaida na hudu, wanda inspeto ne na 'yan sanda a Bamfai, wanda kes ɗin ya sauka a hannunsa, kuma cikin binciken da ya yi da kuma ganawar da ya yi da Mustagen wato Faisal, ya bayyana masa cewar a daidai lokacin da wannan al'amarin yake faruwa murgayya Ummita sai da ta zabga masa mari a fuskarsa kuma har da cizo a hannunsa, sannan kuma ya ciro wata wuka a jikinsa. A nan ne kuma lauyan wanda ake zargi wato Muhammad ɗan Azumi ya yi tambayoyinsa ga waɗannan shaidu guda biyu, kuma suka ba shi amsa na dukkan abin da suka sani, inda kowa ya ji a cikin kotu, wanda daga nan ne kuma mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji aka ɗage zaman sauraren shari'ar zuwa gobe Juma'a domin ci gaba da sauraro. A jiya Laraba dai babbar kotun ta saurari shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar guda biyu, inda ya haɗa da mahaifiyar murgayya Ummita wato Fatima Zubairu da kuma ƙanwar murgayya Ummita wato Asiya Sani, wanda aka ɗage shari'ar zuwa yau. Yau kuma aka ci gaba da sauraro, inda aka saurari shaida ta mutum biyu yau ma, wanda suka haɗar da shi Mustapha makocinsu Ummita, Mustapha Abubakar, da kuma jami'in tsaro wanda ya gudanar da bincike